أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba da yau insha Allah ga sirri nan yan uwa za mu bayar na wato salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri na salatin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ana yin wannan sirri kuma a daren alhamis kenan, daren juma'a kai, daren juma'a ranar alhamis da daddare insha Allah za ka tashi da daddare ranar alhamis za ka yi nafila raka'a biyu. Ta farko a yi qul ya ayyuhal kafirun, ta biyu kuma a yi qul huwallahu ahad zuwa dai sura dukansu. Idan ka idar za ka yi istighfari 100 sannan sai ka shiga. Yadda salatin yake shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibi shafi'i ar-ra'ufir rahimi alladhi akhbara an rabbihil karimi anna lillahi fi kulli nafsin mi'ata farajin qaribin. Za ka yi shi ƙafa 1000. Idan ka yi shi ƙafa 1000 shikenan sai ka roƙi ubangiji maɗaukakin sarki abin da kake buƙata. To sai kuma wani satin, sai wata ranar laraban a ranar alhamis ɗin da daddare sai ka ƙara yi. Zan maimaita Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibi shafi'i ar-ra'ufir rahimi alladhi akhbara an rabbihil karimi anna lillahi fi kulli nafasin mi'ata farjin qaribin. Ko ka ce fi kulli nafsin ko ka ce fi kulli nafasin, duk ɗaya ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibi shafi'i ar-ra'ufir rahimi alladhi akhbara an rabbihil karimi anna lillahi fi kulli nafasin mi'ata farajin qaribin. Ƙafa 1000. Sai a faɗi buƙatu, a yi addu'a, sannan sai a shafa, sai kuma ka kwanta bacci. Shi ma wannan duk sati ake yin sa. Duk ranar alhamis da daddare kai, duk ranar alhamis da daddare kai, duk ranar alhamis da daddare kai. Ana samun waraka ga dukkan wani abu da ya shige maka gaba. Wata buƙata da ta yi nauyi ta ƙi biya, in dai aka sa ta a gaba da wannan insha Allah za a ga bayanta. An dai riga an san matsayin salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sai mun faɗi falalar salati ba. Iyaka abin da ya ishi salatin annabi sallallahu alaihi wasallama falala shine ka sani cewa Allah ubangiji maɗaukakin sarki shi ya fara yi da shi da mala'iku, sannan ya gayyaci muminai su yi. Saboda haka kai ka san ibada da kake yi kuma Allah ubangiji maɗaukakin sarki ya ce maka yana yi, to kai ka san cewa ba ƙaramin abu bane ba da za ka yi tawassuli da shi don neman biyan buƙatunka a wajen ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ubangiji maɗaukakin sarki ya amsa mana. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.